ku bani kiɗa na zannan ka zaura maza ɗibar mazajen jiya. Ka zaurawa muna godiya. A watanni shidda ka zo da ɗimbin ci gaba har muna tutiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. Sunan waƙar a yau godiya ta ka zaurawa cikin ƙafiya. Ka zaurawa muna godiya. Sannan zanyo batun wanga wake mai burin ya rushe miya. Wajen zannan mu mai kwarjini. Uban wani bai gari ga uwar wadda ta yi barin kwalaban giya. Ka zaurawa muna godiya. Ka zaurawa da kwangin zuma suka zo sun ce a kyale maɗi. Wajen zannan mu mai kwarjini. Waƙar zannan ka zaure ai tilas in ce a ƙaro kiɗi. Ka zaurawa muna godiya. Mazari aiki ko ai sai da kai amma fa kawai a fannin kaɗi. Wajen zannan mu mai kwarjini. Mai siffar shugabanci da kishi al'ummar mu ne ke faɗi. Ka zaurawa muna godiya. Al'ummar ka zaura har kewayenta a yau a gare ku nai sallama. Wajen zannan mu mai kwarjini. Murtala Abubakar ne mawakin zanna batun tsawo sai rama. Ka zaurawa muna godiya. Sabon ku na so na miƙa wajen mai girma zanna nai godiya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shidda ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shidda ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. Bismillah rabbana kalikin sarki kai icen yadiya. Ka zaurawa muna godiya. Kai ni'ima ga ganyen zogale gashi ko ya wuce tsamiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. Kuma kai kan nufa muke cinsa su ko dabobi sun fi son harkiya. Ka zaurawa muna godiya. Ka da ƙara dubin salati ga annabi manzo cikamakin anbiya. Ka zaurawa muna godiya. A haɗa da sahabbai nasa har ahali na gidansa baki ɗaya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shida ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. Shi zanna yana da jin kai kusan talakawa ya rike yan uwa. Ka zaurawa muna godiya. Mutuwa an kai a yan kwanaki har gida yake zuwa gaisuwa. Wajen zannan mu mai kwarjini. To kaga ko ta nan ya ɗarar wasu zalimu masu bakin uwa. Ka zaurawa muna godiya. Sanin aiki ya sa in muka yi hula kuma sai mu yi kokuwa. Ka zaurawa muna godiya. Da fatan ya an sha haɗa su a ƙarshe an fi zaɓar ɗaya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shida ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. Kaza ta kwana kayin da mai gayin dan rashin ganuwa. Ka zaurawa muna godiya. Kuma ga shagalin biki yayi nisa ba amara rashin zannuwa. Wajen zannan mu mai kwarjini. Ku masu faɗar hakan dan rashin haka shukar rabu ce kainuwa. Ka zaurawa muna godiya. Su suka tafa da ikon rabu gashi a yanzu suna cikin damuwa. Ka zaurawa muna godiya. Ku bar su ƙara ninkaya dan mu yau mun rike tsintsiya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shida ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. APC jam'iyyar al'ummar mu maza mata muna dandazo. Ka zaurawa muna godiya. Komai fa da lokacin yin shi kaga da sanyi an fi yayin hazo. Wajen zannan mu mai kwarjini. Duk masu shirin adawa da zanna tsirari ne kawai kan yazo. Ka zaurawa muna godiya. Yana kwa zuwa an ka gane to fa ashe ma mai gurin ne yazo. Ka zaurawa muna godiya. Ai yanzu manoni ta nuna kowa yau ya rike tsintsiya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shida ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. Allah sarki makagin mu shine yayi kwado mijin kwaduwa. Ka zaurawa muna godiya. Kuma shi ya nufa gidajen zaman su kogi ko ko in ce ruwa. Wajen zannan mu mai kwarjini. Kuma shi ne yayi lado na lami ya zamba ko mijin baguwa. Ka zaurawa muna godiya. Shi yayyo zanna ya zama kwangir gashi da shi ake garkuwa. Ka zaurawa muna godiya. Ɗana halak idan an yi alkhairi gunai yana godiya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shida ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. Maganar aiki na zanna ka zaura a yanzu a kansu zanyo batun. Ka zaurawa muna godiya. Ba sa kirgo da kadan ko a kiyasi sun wuce 30. Wajen zannan mu mai kwarjini. Ba na cika a 'yan mintuna ga mai bukata ina da list ɗin. Ka zaurawa muna godiya. Don ko
a WhatsApp kamun magana zan tura ma ina da 60. Ka zaurawa muna godiya. Ni ban hana 'yan adawa siyo ba amma kuma banda yin gaskiya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shida ka zo da ɗimbanci gaba har muna dariya. Lafiya fa uwar jiki ne akan ta nake so zana faro kuji. Ka zaurawa muna godiya. Miliyoyi an kashe tallafi na majinyata gani kaudaci. Wajen zannan mu mai kwarjini. Fannin ilimi ko kun san lallai zai yi tunda ya je aji. Ka zaurawa muna godiya. Kako sauzan katan na abin rubutu taimakon 'yan aji. Ka zaurawa muna godiya. Tallafi a firamare ka zaure 'yan yara suna dariya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shida ka zo da ɗimbanci gaba har muna dariya. Bohol da dama fa an mana gashin ruwan mu ya wadatu. Ka zaurawa muna godiya. Tallafi na maza da mata kana yi al'ummar mu sun amintu. Wajen zannan mu mai kwarjini. A mutum 70 ka ɗauka aiki ba na biyin ka mun fahimtu. Ka zaurawa muna godiya. Tallafin jama'a da kai kwai yawa gudun mantuwa nake rubutu. Ka zaurawa muna godiya. Wanda ko ban san su ba wa ya san adadin su a dole mi godiya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shida ka zo da ɗimbanci gaba har muna dariya. Zanna mai karamci ne ba wanda bai fahimta ba. Muhammadu Ra'ufu zannan ka zaura bai yo halin matsolo ba. Shi zanna mai karamci ne ba wanda bai fahimta ba. Muhammadu Ra'ufu zannan ka zaura bai yo halin matsolo ba. Zan ƙara godiya gun Allah shi yayi wa hatsi dusa. Shi zanna mai karamci ne dai ka je wurin mai doki ya san ta ya ake tusa. Shi zanna mai karamci ne daɗin kiɗa idan na maza ne har kaho ake busa. Shi zanna mai karamci ne waƙar da baitukan ta gaba ɗaya ai Hausa ce cikin Hausa. Ba wanda bai fahimta ba. Cikin ta ga kiɗan ganga ba za a rena sautin ba. Shi zanna mai karamci ne ba wanda bai fahimta ba. Muhammadu Ra'ufu zannan ka zaura bai yo haɗin matsolo ba. Ni ba ni tafiya na yi nisa ban tsaya na waiga ba. Shi zanna mai karamci ne Abdulrashid sai barista ba zai hana a yi mun ba. Shi zanna mai karamci ne kun san ba zan yi waƙar in ƙare ban sako farasto ba. Shi zanna mai karamci ne ga kuma Jamilu Naino shi ma naune ba za na boye ba. ba wanda bai fahimta ba. ga kuma Sagir Gamman da sanni dai za ka hau mukami ba. Shi zanna mai karamci ne ba wanda bai fahimta ba. Muhammadu Ra'ufu zannan ka zaura bai yo haɗin matsolo ba. Hada muka zaura ɗan almajiri na mu zana gaidawa. Shi zanna mai karamci ne SA a ɓangaren midiya ashe mata nan muke zuwa. Shi zanna mai karamci ne Gamji ka ƙara tofo ƙyale ɗindu ya ƙara bushewa. Shi zanna mai karamci ne Umar Musa Adamu Yus Lida babu masu kushewa. ba wanda bai fahimta ba. A kai ni can gurin oga. Mota nake biɗa ya siya mani in hau in kunna sauti ba. Shi zanna mai karamci ne ba wanda bai fahimta ba. Muhammadu Ra'ufu zannan ka zaura bai yo haɗin matsolo ba. A baitukan Khalifa Tijjani har da shi na gaidawa. Shi zanna mai karamci ne Ga Mustapha mu dan Idris Obi ka ji masu dacewa. Shi zanna mai karamci ne Sana sanya sani kaska dan al'umma suna cewa. Shi zanna mai karamci ne Mai kamar zuwa koma a ina ne shi ka aikawa. ba wanda bai fahimta ba. Dai akwai matse hannu a wajen wa mu ɗaukanin babba. Shi zanna mai karamci ne ba wanda bai fahimta ba. Muhammadu Ra'ufu zannan ka zaura bai yo haɗin matsolo ba. Bara na
gaida mai gayya mai aiki a dan hatsi gumba. Shi zanna mai karamci ne. Alhaji Tukur Usman na gada bayis ciyaman ba. Shi zanna mai karamci ne. Ga Alhaji Inuwa gada dan Idris ba za na gyale ba. Shi zanna mai karamci ne. Wakar ba zan yi in kare ban sa Murtala a yaga ba. Ba wanda bai fahimta ba. Da Alhaji Murabi'u dan Ladi bai bi yan tamore ba. Shi zanna mai karamci ne. Ba wanda bai fahimta ba. Muhammadu Ra'ufu zannan ka zaura bai yi haɗin matsolo ba. In na yi waka ta zanna gummi ka ta sai na kira Ado. Shi zanna mai karamci ne. Adamu Sani ka zaura SA Media ka wuce gwando. Shi zanna mai karamci ne. Ado a ce ciyaman ya dube ni kuma karkace da ido. Shi zanna mai karamci ne. Ba wanda bai fahimta ba. Muhammadu Ra'ufu zannan ka zaura bai yi haɗin matsolo ba. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shidda ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shidda ka zo da ɗimbin ci gaba har muna dariya. Ka zaurawa muna godiya. Wajen zannan mu mai kwarjini. A watanni shidda